To ya za a yi a je a auna ne ko a buga a kwashi haka? A buga a kwashe yanzu nake so. 200. Ya dakata dan hagu. Dambola. Nawan Na'am, tawon. Dambola. me kuma kake yi a nan wuraren? Dambola. Ai aiki kenan sana'a kenan. Dambola. Dambola. Ya ne. Dambola. Dambola, dambola, dambola. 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 Ya ne. Dambola. Amma alaikum assalam. Yan mata lafiya lau. Eh wallahi. Na kawo kaya ne. Yan mata, kuma roban nan fa mai kyau ce fa. To ya za a yi a je a auna ne ko a buga a kwashi haka? A buga a kwashe yanzu nake so. 200. Ya dakata dan hagu. Dambola. Nawan Na'am, tawon. Dambola. me kuma kake yi a nan wuraren? Dambola. Ai Ya aiki kenan sana'a kenan. Wai dama kai dan gwangwan ne baka taba faɗa min ba? To idan ma ban taɓa faɗa maki ba to yau ga cikin gani da idanki. Gaskiya haka. Dama kaya ne na kawo inigin so in siya. Dambola. Tawon ba zan siya ba. Amma saboda me? Saboda ba naki bane. Kana nufin kenan sato shi ne? Tawon idan cewa ne ma sato shi kika yi ai ban yi laifi ba. Tunda ba baki aka yi kika ɗauko ba. Momi ne fata sai sabo shine na ɗauko wannan nake so na sauya. Kin ga tawon ɗauki abin ki tafi ko maki barauniya wallahi. Ta fa ma ta kai mu ga haka. Dambola. Duman kwalliya zan zo taɗi da anjima. Ba komai. Aba mai gida, 200 fa na siya mai gida. Kai matsala ta da kai dan habu. Kuɗi rufe maka ido suke yi wallahi. Dambola. Kai yanzu za ka bada haɗin kai wanda zan zama barauniya. Gaskiya ne mai gida, ni banda yake burge ne fitacce ne kai fa mai gida. Idan na je na mata alheri kai ma bari in duba. Sai dai zan ganka da alheri. Sai mai gida, sana na mai gida, sai da kai wallahi.